haka kawai ba. Yanzu bar mu fara da rahoton mu na farko. Cikin 'yan watannin nan a duk lokacin da ka tuntuɓi wani talaka a Najeriya dangane da matsalarsa za ka ji baya magana a kan cimaka ko magana rashin lafiya. Magana ce ta yadda gwamnati ta kasa samar da tsaro mai ɗaurewa wanda a duk safiyar Allah sai ka ji an ce an kai hari a wani ƙauye da ba sa damuwa da al'amuran gwamnati. Ko da yaushe suna cikin al'amuransu. Amma tsaro da yake abu na wajibi ga duk wata gwamnati sai ka ga an gaza samar da shi a gare su. Tambayar da wasu kan yi shi ne, wannan yana nuna cewar akwai gwamnati da ta damu da al'ummar ta kenan? Wakilin Musa na Manumfashi ya tabbatar da wasu mahara sun kashe Alhaji Muhammad Dikko Usman Mazoji inda ya ziyarci gidan marigayin ga kuma abin da iyalinsa ke cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa ajirni khairan minha. Allah ya yi masarkin hilani rasuwa. Dukka Usman Mazoji kenan. Sun shigo misalin karfe 12 da minti 15 zuwa 20 sun bugi kofa da karfi da bindiga suka bige da saboda bugu guda suka hide ni muka hangi haske saboda ba bi bacci ba bai yi minti 15 ba da dawowa daga Musawa yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maryama yau ta mu ta kare kafin ya duro daga bisa gado yana durowa suna shigowa kwanta dan ubanka kafin ma ya kai kasa suka dinga kan mai bindiga sai da suka sake ta su 8 sannan kuma suka bi shi da gatari suka sara mai ga wuya sannan kuma suka sare mai hannu duk sun tattake mashi hannu. Gwamnati ta taimaka mu ya ake so wai al'ummar musulmi ta yi yankin yan tumaki da inda aka kashe hakimi gashi abu har ya gangaro kuma har cikin Mazoji an zo an kashe mu miji ƴaƴa 22 gare mu mata mu shin wai wa aka ban mu gwamnati tana ji tana gani a dinga kashe mu mazaje ta da abin da za ta yi shin wai gwamnati ita ba ta da kayan aikin da waɗannan ƴan hilali ke da su kuma in suka zo suka illan nan babu wani wanda zai ce ga kalar su shin gwamnati sai ta sa ido wai gwamnati aikin me take yi wa'annan hilali sun shiga ƙarfin gwamnati ne ɗan jarida sun yi ƙarfin gwamnati ka gaya man sun yi ƙarfin ta wai me take nishi me take so da mu sai an kare mu ba mu da kowa ba mu da komi shi kaɗai muka aje duk yawancin mu mamatan shi ba mu da iyaye daga mu sai ƴaƴan mu su ne jifan mu an zo an raba mu da gatan mu wai gwamnati ya take so ta yi da mu dan Allah dan Allah Buhari ya ce wani abu akan wannan al'amari ne ba da ɗauka alhakin ƴan sanda za su yi da su mutum akalla 30-20 kowane zo da bindiga da makami ɗan sanda zai da shi duk wanda ya ɗauki alhakin ɗan sanda ma da gangan ba a ba su kan da ya kamata su yi abin da za su yi ba a taimaka mu mutanen nan ba mu san su ba mu san daga inda suke ba kuma ba wani abu ya masu ba wallahi tallahi mijin mu ba azalibi bane kowa ya sani ba matuci bane ba duk wanda zai ba da shaida shi zai ba da shaida ta gari dan Allah dan annabi dan jarida wa aka ban mu an dauke mu gata yanzu Allah shi ne gatan mu